Ai sunana Zaria, sunanka? Sunana Muhammad amma an fi sani na da Abba. Oke malam Abba ina da kyau? A ito na gaya miki kina da kyau amma baki kai budurwata ba. To alhamdulillah dama tabbayar malam nake sanar maka akan budurwa ne. Zaka iya faɗa min sunan budurwarka? Sunanta Sadiya amma na ce mata Sad Babe. Sadi babe, 'yan mata kenan. Aikin san To amma kana son ta sosai? a gaskiya ina son ta sosai fa sosai nake gaya miki. Zaka iya yin komai akan Sadiya? Sadiya kan ai zan yi komai gaskiya. To shikenan yanzu a ce maka da Sadiya da miliyan 10. Ka ɗauka ɗaya a cikinsu. Kar ka manta ka ce kana son Sadiya sosai. Wanne za ka ɗauka? Miliyan 10. To, yanzu ban kuɗin ne ko Za a iya maka cash ko transfer dole da kake so. ai kawai kawo kuɗin kawai. Sadiya fa Sadi baby. Ai Sadiya na ce kawo kuɗin kawai ajiya. Sadiyan Arabu kenan? Ai kawai kawo kuɗin yanzu in da ki bani nan daga jakata ma kawai. Za ta ɗauka jaka? A za ta ɗauka kawai bani kuɗin na wuce.